wani mai tatsuniya mutumin Kaduna wanda yake sa wata hula irin ta dan wanzan, muna yara akwai wani wasan kwaikwayo da ake yi, wani dan wanzan mai tsiri haka wanda yake sa hula irin ta dan wanzan, jiza sarkin ƙarya. Dan yau in zaka lissafa sarakan ƙarya na wannan zamanin, na wannan ƙasar tamu, to billahi lazi in baka sa wannan lamba ɗaya ba zai wahala ya zo a na biyu. Shine yake bada labari wai wata rana Shehu Tijjani ya je wani gari wai da raƙuman sa 60, ba are ne kenan, da raƙuman sa 60 ya je wani gari, wai sai bi ta wajen wani masallaci. To masallacin akwai mai gadin masallaci, mai sharan masallaci. Shi mai gadin masallaci in aka ɓata masallaci to aikinsa ya lalace, ba za a biya shi ba. Wai shi Shehu Tijjani sai gashi ya zo da raƙuma har 60 fa. Wannan wani irin masallaci ne zai ci raƙumi 60? Wai ya shigo da su masallacin, sai mai sharan masallaci ya ce da Allah ni bawan Allah ka fitar da waɗannan raƙuman naka, kar ka ɓata min aiki. Wai shine Shehu Tijjani sai ya fusata, sai ya ce to waɗannan raƙuman in ɗaya daga cikin su yayi fitsari ko kashi na baka su duka. To wai da raƙuman da shi Shehu Tijjanin sai da suka yi ko kwana 6 yace a masallacin ba wanda yayi fitsari. Sai dan Allah. To masallacin daina sallah aka yi a wannan kwana 6. Yace to wai shi kuma mai sharan masallacin da yaji an ce idan raƙumi ɗaya yayi kashi yanzu an bashi raƙuma duka, sai koma ma Allah Allah raƙuman su yi kashin, kuma sai ba su yi ba. To abin da zamu ce maka Shehu da dukkan girmamawa, yanzu raƙumi ya fi ka, dan kai dai ba za ka yi kwana 6 ba kai kashi ba, in kuma kai sai ka tafi asibiti, ko ba haka ba? To kaga yanzu raƙumi ya fi ka kenan, tunda shi zai kwana 6 bai kashi ba. Shine wanda yace wai annabi ya ce da Shehu Tijjani wai ranar da zai naɗa shi wai maqamin khatamiyya, in an ce khatamiyya wai ana nufin waliyin da daga shi ba waliyi. Ai shi Shehu Tijjani wai khatamul awliya ne. Kun san duk abin da annabi yake da shi sai da suka yi masa kishiya da Shehu Tijjani, ko yawa annabi kishiya da kansa. Wai yadda annabi yake khatamun nabiyina shi ma khatamul awliya, shi ma bayan sa babu waliyi. Yanzu duk mutanen duniya ba waliyai, daga Shehu Tijjani an gama, suna wata mota, end of discussion, an gama. To wai ranar da annabi zai naɗa shi wai wannan mukamin, wai sai ya ce ka zo a Ka'aba za mu taro, ka zo da almajirin ka ƙwaya ɗaya. Wai sai ya taho da Shehu Ali Harazimi Barada, kuma wai 12:30 na dare za a yi mitin ɗin a Ka'aba, kuma wai taku 3 aka yi zuwa Ka'aba daga Fas, Morocco zuwa wajen, wai taku 3 aka yi. Ya ga zangala koki. To Bahaushe yayi gaskiya, ya ce in mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa bane ba. Ina hankalinka yake? To amma ka'idar ɗaya ce, duk mutumin da ya sauka daga koyewar Qur'ani da Sunna, Qur'ani da abubuwan ban mamakin da ke cikinsa ba su burge ka ba, sunnar manzon Allah da abubuwan ban mamakin cikinta ba su burge ka ba, to tatsuniya ta ishe ka. Domin Allah ya ce wa man ya'shu an zikirir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya buris da zikirin Allah shine Qur'ani, Allah ya ce to sai in hada shi da wani shaydan ya ta wasa da hankalinsa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati. Allah ya kiyashe mu. Da haka dai Allah subhanahu wata'ala masani ne, halittar da ya ta nuna sani kuma ta nuna cikar iko. Gaba ta 29 qauluhu, fadin Imam At-Tahawi da yace wa qaddara lahum aqdara, Allah ya kaddara wa bayi kaddarori. An gane ko? Kamar yadda ayoyi da yawa sun yi magana akan haka. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa kulla shay'in indahu بمقدار وخلق كل شيء فقدره تقديرا الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ذلك تقدير العزيز العليم ثم جئت على قدر يا موسى ذاك komai yana gudana da kaddara.
kaddara. Mana duk abin da kaga yana faruwa a duniya ba yana faruwa bane da ka, sai da Allah ya tsara shi kuma tsari daƙiƙi.